Siyama, subhanallahi. Siyama kawo min abincin nan siyama. La haula fi sha'atillahi. Wayo, yawwa da kuma wucin nan. Wayo, siyama fifita ne. Na ce fifita na siyama. Ta haula fi lallahi wayo. Sannu baba. Ya kwa siyama. Kina gani dai ga na a kwance sai an kwanta sai an tashar. Shekara 1500 ina kwance. Siyama. Ga laka jikina ma duta tsinki wai sai an kai ni wai kashin waje an kai ni. Siyama. Maman ki koto sai babu ta zo ta ba ruwan maganin mataki. Siyama. Baba da ka daure ka sha wannan maganin. Kin ga laka ta tsinke siyama sai an kwantar da ni sai an tashar. Baba wannan maganin ka sha. Baba wannan maganin yana warkar da cuta 100 Siyama. Ni koman bakin ni koman shi a nan, koman maganin a nan. Siyama, yau ya dace maganin haka ya canza ko wani maganin aka an so ne siyama. Baba ya ce an aike ta. Shi ne ta siyo ma wani magani. Siyama wannan wani irin magani ne na ja har sukari suka biya bi siyama. Baba zakami ne da shinkafar bera. Subhanallahi. Zakami da shinkafar bera. Je ki ga malami ko alwa ta wajen ina da sadaka 7. A danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shirye. Mai ƙauye ne.